gaskiya ne. to shi ya yi tambaya ne akan malam kirsimeti nan da ke zuwa zai yiwu alaƙarsa da musulmi ya zama ya ba musulmi ya yanka mai dabbai domin samun gamsuwa da duk makwabtan shi da yake tare da su gamsu da cewa wannan abu da aka yanka musulmi ya yanka su zo su amfani da wannan abin da aka yanka domin su haɗa jiki su taimaki juna wajen haɗin kai. Gaskiya ne. ya ce zai yiwu haka ya ba musulmi wannan yankan ya yanka mai. Ƙwarai kau daidai ne, kuma wannan kaga kusan a ce za a iya cewa ya yi sassabto don ƙara danƙon zumunci tsakanin shi da al'umman musulmi, tunda ya san cewa musulmi akwai ta shari'a da aka ba su a ɓangaren yanka, duk da cewa shi ayar da Allah ya kawo alaramma kan magana halaccin abincin Kirista, Allah bai kawo maka ma maganar yanka a wurin ba, cewa wai sai in musulmi ne ya yanka dabbai. A'a, shi Qur'ani kawai ce maka yi al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su halak ne ku ci, su ma kuma su ci naku. Kenan anan idan ya ɗauko ya kawo ma musulmi suka yanka ya yi daidai, musulmi sun ƙara samun natsuwa. Amma anan ba a gaya maka cewa wai sai ma ka tambaya wannan naman da ka kawo waye yanka shi ba. In suka kawo maka abinci ne da Allah ya halatta ma kawai ka ci, dama wa kake tsoro kai malaihi? Allah kake tsoro kai malaihi, to shi halatta ma shi, bai kuma sa ka kai ma yi tambaya ka ce wannan naman ina aka samo shi ba. Amma idan ya zama wani abu ne ka ganan ma idonka, kila sun sa wani abu a zahiri wanda kai kuma idonka ya gani kuma ka san aurinka haram ne. Misali gaban idonka sai kaga an yanko alade an jefa cikin miya, kaga wannan ai ka gani da idonka ko? To wannan kaga tunda kai Allah ya haramta maka ci ba za ka ci ba. Amma ka tadda sun gama abinci ga tsokokin nama kwance, ba wanda ya ce kai tambaya. Gaskiya ne. Kawai a kawo maka shi ka aje a girke, kawai ka ci gaba da kwarar cinya ka gama ka tashi ka ci Allah sa alheri ka kara gaba. Allah ne ya halatta maka, ba wata tambayar da aka saka ka yi tambayoyi a ciki. Kuma at-ta'am aka ce ai abinci aka ce, kalmar ta'am din nan tana da alaka da wanda suka sarrafa da wanda ba su sarrafa ba. Ai akwai abincin da shi ba sarrafa shi aka yi ba, yawa kamar kayan lambu haka, in aka ɗebo kayan lambu aka baka ai kaga ba sarrafa shi aka yi ba ko? To tunda aka kira shi at-ta'am, in kayan lambu ne, in abinci ne da suka dawa shi, in nama ne da suka yanka shi, duk yana cikin ta'am, halak ne. Saboda haka ba wanda ya saka kai wata tambaya. Amma idan suka ɗauko suka kawo wa musulmi suka yanka musu, wannan kuma yayi daidai, zai zama musulmi ya ƙara samun natsuwa. Amma wallahi ko da an kawo maka nama da abinci da komai, ba wanda ya saka kai wannan tambaya, babu ita. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Kuma su al'umma kiristoci na san suna yin wannan abun dama. Duk lokacin Kirsimeti idan sun san suna rayuwa ne cikin musulmai da yawa, to sukan bada su ce a yanka masu. Suna yin haka. Suna yi sosai. Ƙwarai da gaske. Ko Mala Abubakar Garwa yau din nan sai da yamma wannan tambaye shi ma. Ya ce duk shekara, ya ce inda yake rayuwa akwai kiristoci da yawa cikinsu yake, ya ce to duk Kirsimeti ya ce shi ke masu yanka, za su kawo dabbobin su ce da Allah a yanka masu, tunda suna rayuwa cikin al'ummar musulmi, in sun yi Kirsimeti kuma shi ne tare da su suke. Yau kuma wani Kirista ke gaya mani, yake ce mani ka gan nan malam, ya ce na saurari wa'azin nan da kai, ya ce malam Allah saka maka da alkhairi. Ya ce da mu ga sallah, ya ce idan aka yi sallah babba ko sallah karama, ya ce za mu yi kamar kwana 2 ko 3 ba mu ɗora sanwa gidajenmu ba, ya ce saboda musulmi suke kawo mana abinci. Ya ce mu kuma lokacin Kirsimeti duk da yayanmu suke. Ya ce tun da aka zo da irin wannan cusa gaba, ya ce daga nan ba ga maciji tsakaninmu. Ya ce amma wannan wa'azin da kake, ya ce zai farfado da wannan zaman lafiyan da ake ciki. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, Allah kuma ya ƙara mana taimako. To sai tambaya ta gaba da rama.